Ya ɗau matar babban abokinsa, babban amininsa, ya kai ta hotel inda suka gama sheƙe ayarsu tare. Ya naɗi bidiyon komi da komi ya tura wa mijinta ta WhatsApp, wato abokinsa kenan. Bari mu kalli bidiyon tare da ku. You know what happened? Emeka went there with my wife, slept with my wife, have the God to send me the video. That is what she's watching. Where is my phone? That's what she's watching. Look at it. Look at it. A woman I married, a woman I pay every week. This is what she's doing to me behind my back. That is why I invited you so that you be a witness to it. For the past 3 days, I have not eaten in this house. I'm pretending not to be happy and she don't even know what is going on. I was waiting for you to come in before I can bring it out. So you mean when people told you that your wife is going out, you now call your own best friend? They even told me that he is the one, but I wanted to use wisdom to know if it's true or not. Okay, they told you that your friend, yes, this Emeka is going out with your wife. So I don't want to believe them because you know the world is evil. Yeah. I don't know if they are planning to break my family life. That's why I invited Emeka to a bar. I discussed with him. I said, okay, go to a hotel. I will pay for the hotel. Just invite my wife. For her to come, invite me, give me the location. Emeka has the God to sleep with my wife. Wato ‘yan uwa, abin da yake faruwa a cikin wannan takaitaccen bidiyon da na saka muku mai tsawon minti 1 da sakan 30 shine kamar yadda kuka ji wannan bawan Allah yana yi wa wannan mai jallabiyan bayanin abin da yake faruwa a cikin gidansa tsakaninsa da matarsa shine kamar haka. Mutanen unguwa da waɗanda suka san shi yana tare da wannan matar tashi ana yawan kawo masa maganganu akan cewa matarsa tana fita waje, tana hudda da mazaje, tana aikata abubuwan da ba daidai ba. Idan na ce tana aikata abubuwan da ba daidai ba, ma'ana ina nufin tana neman maza a waje wanda kuma sun san tana da miji. So lokacin da labarin nan yana zuwa masa ta bakunan mutane daban-daban, yake ganin cewar ya za a ce matarsa za ta iya aikata irin wannan abubuwan, tun baya yarda har ya fara zargin cewa kai tun da fa ana yawan samun shi ana gaya masa cewa matarsa tana hudda da wasu mazaje a waje wanda ba mai kyau ba, to ya kamata ya bincika domin tabbatar da me yake faruwa. Daga nan ne sai ya fara tunanin wace hanya ya kamata. Sai ya gano cewa duk wani wanda ya samu akan ya faɗa masa sirrin gidansa, to ba lalle bane ba a iya samun kyakkyawan sakamako, saboda yawanci mutane ba su fiya riƙon amana ba. Sai ya tunanin cewa to bari ya kirawo wannan aminin nasa mana, kamar yadda ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyon da na saka muku mai takaitaccen lokaci, cewar abokinsa ne tun wanda suka yi makaranta tare, makarantar secondary, kuma aƙalla sun haura shekara 17 suna tare da wannan abokin nasa, wanda shi ma abokin nasa a yanzu yana da mata, kuma yakan gayyato shi so tarin yawa ya zo gidansa su ci abinci, su yi zumunci, su yi duk abin da za su yi, saboda shakuwar da take tsakaninsa da aminin nasa da kuma kusancin da yake tsakaninsa da shi. Bayan ya kirawo bayan Allah nan abokinsa, sai ke karanta masa ga halin fa da yake ciki dangane da matarsa, ga kuma abubuwan da mutane suke faɗa masa akan matarsa, kuma dalilin da yasa ya kira sa ne domin ya bashi shawara, kuma duk da akwai shawarar da ya yanke a kai, ya kira shi ne domin ya ji su tattauna ya bashi shawara. Sai abokin nasa wanda shi ya kira ɗin ba mijin matar ba, sai yake cewa ƙwarai abin da ake gaya ma haka ne, domin ni ma ina ɗaya daga cikin wanda muke yin mu'amala da ita, wanda bai ɓoye masa ba.
kila a yadda na fahimta ko yana tunanin shi mijin matar ya gano cewar yana mu'amala da matarsa ne, shi sa bai yi musu ba a lokacin da ya same shi da maganar, kawai ya amsa cewar shi ma yana mu'amala da ita. Amma wannan tunanina ne, kuma na san za ku iya tunanin haka, ko kuma za a iya samun waɗanda za su iya tunani irin nawa. So bayan ya ce mai shi ma yana ɗaya daga cikin wanda yake mu'amala da matar tasa, sai abokin ya ce mai to in dai haka ne ya je ya kama hotel. Idan ya kama hotel ya kirawo matar tasa ya ce ta same shi a hotel ɗin. Idan matar tashi ta zo, to sai ya kira shi a waya ya gaya mai cewa ga ta zo suna tare da ita a hotel a ɗaki. Shi kuma sai ya zo ya same ta tare da abokin nasu ya ritsa ta. Kaga idan ya ritsa ta babu wani maganar wallahi tallahi ko kuma kaza duk ta ƙare, yaro zai riga zai kama ta ne. Da suka shirya haka ya ɗauki kuɗin ɗaki ya ba wa shi abokin nasa wanda za a kama hotel da shi. Bayan sun rabu, shiru kawai sai jiya abokin nasa ya tura mai bidiyo ta WhatsApp. Yana dubawa sai ya ga ya tura mai bidiyon tsiraicin matarsa suna mu'amalar da bata dace ba. Kaga na farko anan abokinsa ya ci amanarsa. Tun farko a lokacin da ya fara ba da labarin abin da yake faruwa a cikin gidansa, lokacin da ya ce ya kira abokinsa, to sai nake tunanin wannan wani irin aboki ne. Ai tun farko in ma matar ce take neman sa da aikata irin waɗannan abubuwan da basu dace ba, to ya kamata a ce ya samu abokin nasa ya gaya masa cewa fa ga abin da matarka take so ko kuma in yi. Amma kaga bai yi haka ba, sai da ta kai ƙarshe cewar abokin ya kira sa yana neman shawara a gurinsa. Mai bi kamar yadda na gaya muku a baya cewar ko yana tunanin cewar abokin nasa ya gano mu'amalarsa da matarsa, shi sa bai yi musu ba, ya ce haka ne, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke mu'amala da matar, kamar yadda shi mijin matar ya bayyana a ɗan takaitaccen bidiyon da na saka muku daga farko. So bayan ya tura mai wannan bidiyo sai ya rasa me yake damunsa. Ita kanta masu tana ganin yanayinsa ya canza a gidan da yanayin abubuwa, abinci ma ba wani ci yake sosai ba. So ya rasa taya da yana ta tunanin wace hanya ya kamata ya bi wajen ganin ya tunkari matar da maganar, duk da ga hujja a hannunsa, ya riga ya kama ta da hujja dumu-dumu a hannunsa. To shine ya kirawo wannan bawan Allah tare da wannan ɗaya macen da kuke gani, abokiyar aikinsa ce. Bayan sun zo shine ke gaya musu abin da yake faruwa. Bayan ya ɗauko wayarsa ya ba wa matar ta ga abin da yake faruwa, ita ce tare da abokinsa, sai ya nuna wa shi wannan cewar ga bidiyon abin da yake faruwa. Bayan ya kalli bidiyon, shi ma kansa bai ji daɗin ganin bidiyon ba, kuma ya ga abubuwan gaskiya ba su cancanta ba. To shine ya fara mai tambayoyi, da gaske kake yi ko wannan abokinka ne? Abokinka ne? Ka ce abokinka ne sosai. Ce kwarai ko abokina ne, tare muka gama makaranta da shi secondary school, kuma muna tare da shi fiye da shekara 17 muna tare. Bayan haka muna mu'amala da shi har yanzu saboda aminina ne sosai fiye da yadda baka tunani. Na yarda da shi. To muhallin shahir anan yan uwa, ya kamata musamman mu maza, ya kamata a duk lokacin da mutum zai yi aure ya ringa sanin irin matan da ya dace mutum ya aura. Sannan duk da dai abin da mutum zai yi na Allah shine yin komai. Sannan kamar yadda na sha faɗa muku cewa bidiyoyin da nake kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido, labarai ne na gaskiya waɗanda suke faruwa da wasu bayan Allah muke ɗaukowa muke kawo muku. Kamar yadda wannan da aka kira waɗanda tare da wannan baiwa Allah suna da irin wannan aikin ne domin ganin sun faɗakar da mutane, sun wa'azantu, sannan mutane sun kiyaye. Don haka idan wannan ne karinka na farko shigowa cikin wannan gida namu mai albarka, idan a Facebook za ka yi searching ɗin Gidan Ɗan Ligido, kai mana following. Sannan a YouTube kai searching ɗin Gidan Ɗan Ligido TV, kai mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan rubutaccen saƙonku yana